ji na ko abin da na fi tsoro a rayuwata budurwa. Allah kai me abin tsoro kuma a wani budurwa me wani abin tsoro nake ji ai aljani ne idan ya bude ma aljani ya abin fito da tsoro wani ne kaho dan mu gemun ya fa in yi wani haka ba sai ka wartsaka ba ni budurwa na fi tsoro ni ba na son harka da budurwa ni na fi son irin bazawara dauhe ka gane ai mace mu kwana da su mu tayi da su kuma mu ji tsoron su wallahi tsoron budurwa ashe rago ne ma kiran kai ta maza lalle kai ta maza to shikenan da kai ta maza da wallahi ni ma ba wani ta maza ne ba garin mu sai ka gun ba da Allah na annabi ki taimaka mu da annabi ki taimaka mu kai din ma ai ba matsala da tunda dai na ga makaranta Allah ki taimaka Allah ba wallahi ina razana ina ga marazana ma wallahi da kai ba matsala Allah na ga marazana dan Allah ganin ki ba sai mun tafi tare ba na ganin ki ba sai na tafi da kai a ce mun kai ba da ga mata irin sa ne ba wani wallahi ba da ke nake ba wata yarinya ce da muka ji a baki kasuwa ki hakuri kace baka ki bace inda kika bace dazin nan a ki hakuri taimaka mun da Allah ki rabu da idan wallahi tsoron yan mata ne da ni ta bata wallahi ta bata ga mutum ta bata wasu na take ina zan kai ta bata ka girin ƙurwa ka samu mana ita kai kambu ka daura ne ko laya ka ki guduwa da uwar me ka takama idan la malam kambu ko laya la ilaha illallah wallahi ba na son ki wallahi tsoron mata ne da ni kin san Allah wallahi ni tsoron mata ne da ni taimaka wannan Allah ba na son ki me kuke yi ne ba na son to wallahi ka ga wata ba na son tsoron action to wace ce ai ba ta